da sharadi. Ka tabbatar za ka daina? Isan idan kina cewa zan daina kaman ban daina ba ke. Yanzu dai mutumin da bai daina ba a yadda za a yi rika yawo da carbi ki dubi kayana. Yanzu duk ko gidan malamai ne ai na je a haka ne ba wani wanda zai ce ina da wata makusa kuma. Gemun nan na tsayar. Kuma kayan nan dai iya dai na musulmai dai gashi nan na saka. Ko in ce na Hausawa. Kisa na ji daɗi wannan. Ban ɓoye maka komai ba, ko na ɓoye maka? Haba insan, to amma me isa kika karɓi soyayya ta? Kar ki manta ba. Sai da muka yi alƙawari cewa in ji ƙasar wajen nan, kuma in na dawo karin tsaya a ko'ina, sai kofar gidanku, kuma ban je ko'ina ba, ko iyayena ban je sun ganni ba direct na taho kofar gidanku. Ko sai a ce min kin yi aure, kuma kina expecting ɗina a zauna lafiya? Ai a lokacin abin da ya sa na karɓi soyayyarka na zata ka canza da gaske ne. Isan wai ta yaya ma za a yi ki gane na canja ko ban canja ba, sai a yi ta warware kowa a fito da shi fili. Kawai fa dawowa ne na samu kin yi auren nan, kin san na canja ne ko ban canja ba. To bari na tuna miki wata rana. Muna da mutum ta baki ce ko Alhaji baka zo. Hajiya Sanu. Yawa sani. Alhaji ba za ka kawo. ai ita ce a gaba ai dole ita za ta fara magana. A jaji makatu me kike so a gawo? Chapman nake so. Zage ki faɗa abin da kike so. Allah akwai canji a jikina ba za a ji kunya. Chapman ya isa. Ta ji ta ce Chapman, ni ma Chapman ɗin za ka kin san ni mijin hajiya ne. Jana na ki ko ɗan kwaɗe jawo. Amma tun ta zama na magana ba ki ce ko. Ka kwantar da hankalinka. Tun da ka ga na saki jiki da kai ya kamata kai ma ka saki jikinka. Ai na sake jikina wallahi. So nake ki zazzago kalamai su shiga kunnuwa na su ratsa zuciyata. Karka damu, zan baka amsar da kake so ka ci daga gare ni. Ihsan, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Harci na jikin mun kalamai wanda suka dace da abin da nake bukata. Zan baka amsar amma ba yau ba. Shi ke. Na tuna. Tabbas haka ne. Na maka haka ne ba don ina son ka ba. Na yi haka ne saboda ka shiryu. Ka bar mugayen halayenka da kake yi. Da za ka iya da kai haƙuri ka bar ni da mijina mun yi zaman lafiya. Idan kai haƙuri Allah zai baka wacce tafi ni ma. Ihsan, ai tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mace wadda ta kai ki kyau ko ta kai kusa da ke kyau ba. Idan kina magana, wallahi muryarki ratsa jikina take tana kashe min sassan jiki. Inda a ce za ki nutsu, sai ki gane wannan abin ya zo a musulunci alƙawari. Sai ki cika alƙawari, sai ki je ki same shi ki ce wanda muka yi alƙawari da shi fa ya dawo. Sai ki ni in je cika alƙawari. Idan kika haka babu kare bin da mu. Ke baki zalunce ni ba, shi ba baki zalunce shi ba, ga mata can shi ma sai ya samu wadda ta fi ki aura ni dai ban minki. Wai kai wani irin mutum ne? Kai wani irin mutum ne? Yanzu idan kanwa ka ce ya za ka yi kenan? In kanwa ta ce? Kin mai da ni alƙali bari zo in yanke miki hukunci yadda ya kamata ni. Idan kanwa ta ce sai in ji in same ta je a matsayina na babba. Shi wancan da ya aure ki ai yankan baya, shi wannan da ya daɗe kuka yi alƙawari. Tunda alƙawarin nan ya fito a musulunci, je ki ce ma wancan ya sake ki, sai ki auri wanda kuka yi alƙawari shi tunda ya dawo. Kin ga daman daren farko ne babu komai lafiya, babu wani kare bin da mu. Ya isa ka haka nan. Sai yau da san cewa kai daƙiƙi ne jahili jaki. Ihsan, ni ne da kiki har kike kai hannu za ki so ka neman ido? To bari in tabbatar maki da yadda ake da
Isa ala mini. Ala mini. Yi sauri ki tuna bige shi, yi sauri ki to. Kai haƙuri da abin da ya faru yau. Na san duk abin nan da yake faruwa da ni na ne. Kai haƙuri da ban faɗa maka tsakanina da shi kamar mai aure. Ba komai wannan ya wuce. Ki ɗauki cewa wannan makaddari ne daga Allah. Yanzu dai tunanina shine mu tafi police station mu sanar da su halin da muke ciki. Allah shi daga nan sai ɗauke ki mai da ke gida. Su ma mu gaya musu halin da muke ciki. Sorry ka buɗe. Ka buɗe ƙofar da Allah ka yi sauri ka buɗe. Hello? Ka zo ka buɗe kuma ka sa yaran nan duk su tare gidan nan saboda sun fita. Okay, shi